Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ‘yan uwa, ina muku barka. Za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. Dama na ce Allah ya kai mu rai da lafiya, idan muka zo za mu zo mu fara amfani da percentage, watan kaso kenan. A nan, kamar yadda kuka gani a kan pejin nan, ga sunayen nan, ga basic salary, ga total traveling allowance, ga housing allowance, ga dressing allowance, ga total, ga tax, ga net salary. To yanzu za mu koyi yadda ya kamata mu amfani da percentage dinmu a Microsoft Excel. Now, question din da za ku dinga mai sauraro na san zai dinga tambaya shine ya ga nan babu abin nan din nan da ya kamata. To daga jikin basic salary din nan dai shine zai zama silan yadda za a samu raguwan lambobin da suke nan. To a question din, misali a ce question din mu an ba mu wannan, sai aka ce find the average, ba average bane nan, find the total allowance ne, traveling allowance. Find the traveling allowance. If traveling allowance is 10% of basic salary, watan ka samu traveling allowance din nan, idan har traveling allowance kaso 10 ne a cikin basic salary din nan, to me ya kamata mu yi anan? Idan muka yi clicking a cikin cell din nan, abin da ya kamata mu fara yi sai mu fara sa equal to, aka ce mana total allowance, traveling allowance din nan is 10%, kaso 10 ne na wannan, sai mu ce total allowance equals to 10% of din nan, kamar of dama a lissafi computer na mathematics mun san cewa idan aka ce of ana nufin multiplication kenan, watan so nawa, so kaza shine times. Sai mu danne shift din mu danna number 8, za ga cewa a number 8 din da ko wannan asterisk din nan a sama kamar yadda muka koya a baya, ka danna zai baka wannan of, sai aka ce 10% of basic salary. Ga basic salary din mu na mutum da ya koza mu nemo na wannan mai suna Jonathan din nan, idan muka samu shi kuma Jonathan ya kasance a E8, kamar yadda muka gani anan, mun ga cewa Jonathan a E8 yake. To kaga da na clicking sai ƙara samun E8 din nan, ko da ma bai clicking ba inda ka gane sai ka sa, tunda ka sa off sai ce E8 sai ka danna enter, a ga ya bani amsa, sai ka koma sai mi mai autofill na ragon kowa da kowa nan yana da nasa 10% din 25,000, 2,005, 10% din 15,015 har zuwa wannan abacha. To question na biyu ya ce mana find housing allowance if housing allowance is 5% of basic salary. Wata mu nemo housing allowance in shi kuma housing allowance dina 5% ne na me, na basic salary. Shi ma daga nan za mu tsakura mu gani. To bari mu zo nan mu ga equals to 5% of basic salary din mu E8 ne. Mu tafa E8 sai mu danna enter, kaga shi ma ba mu ansa, sai mu je kan nan da ya koma haka sai mu danna click din mu, sai mu ja kasa sai mana autofill. Sai mu zo kan dressing allowance. Dressing allowance kuma shi kuma aka ce mana find dressing allowance if dressing allowance is half of housing allowance. Aka ce dressing allowance ne kasance rabin wannan housing allowance, shi zai baka dressing allowance. Kamar yanzu a nan muka duba menene rabin 250 ko, to a nan za mu ga cewa amfanin wannan yana da mahimmanci, mu san menene yadda ake calculation rabi. Sai mu ce equals to mun ce half, menene half din, ina ne ya housing allowance ba da G8, sai mu ce G8 sai mu sa / shine divide by, sai mu ce 2, kaga watan 500 divide by 2 kenan, in ka danna zai baka 250, sai ka yi autofill shi ma a baki daya. Kamar yadda muka sani dama mun san yadda ake yin total, watan haɗewa ga baki daya, sum, sun ce equals to sum open bracket daga ina muka lissafin mu ya fara, daga E8,
zuwa ina muka tsaya H8 to ba da amsa gashi nan sai mu autofill gabaki daya to mun samu wannan kenan insha Allah. To nan gaba zamu ga inda ake calculating tax da net salary din nan insha Allah rabbi. Yawa.